soso mawaƙi malam. Assalamu alaiki. Amina alaika mai kyauna kuma garkuwa. Ga budurwar ƙauye Kai ne abin da raina ke masa ganuwa. kai ki me zamboye. In dai ina da kai ya zai shiga damuwa. Zan rike maka sirri in ma abin da zai samu ƙarar shakuwa. Karɓi babban sako ke ce kawai kike saita mini rayuwa. Duka abin da na samu ke zanna ba rike mun wannan yaruwa. Kanki babu dalili mai za ya sa na dinga kira mana rabuwa. Tuti duk tago ne zancen ki ne kawai ke sa mata nutsuwa. Assalamu alaika kai ne nake kira zafi kuma mai gida. Rini ka zama dangi ba ka bari a hanya ta na bugar gada. Ni kai kadai zan aura jigo mu je gare ka na zan matar gida. Na sallama maka kaina komai ka so na yi maka bani da damuwa. Ashe tana sannata da gaskiya. Kai kadai ne ke min walƙiya. Duk abin da na samu kai dai nake bida na ga za ka ci moriya. Ka mu yi mini gurbi dukkan abin da bani da shi baki daya. Babu wadda ta kai ni samun masoyi baya yi mini wariya. Ina nishaɗi Allah fata ubangiji ya daɗa masa kariya. Ina da yara aljanna mai so da gaske ba ta sana hayaniya. Rayuwa da jarabta Allah yake wa bawa na shiga ba daya. Ina da jurar babu amma ba zan yi jurar taki ba gaskiya. Jin hakan zan sare shi zai zamo silar watsewar rayuwa. Gaskiya na gane kai ne abin da Allah ya yi mini na faɗo. Dole in miki waka in yo rawa gabanki da ƙari na faɗo. Mai nake son samu kai ne cikar muradi na kuma na haɗo. Dole sai na ta